bane taran nan? Ya kamata yau fa in gwada sa'ata. Kai ba ka da hankali ne? Karka ce zaka fara don kunya zaka sha. To ni kuwa bari ku gani. Daga ta tsaya ki ji zance na yan mata, ki dan tsaya ki saurari shi mene manufata. Dan daga ta ki tsaya ki dan ji zance na, wani zance na taho da shi a bakina, da wani furci mai hana zuciya kuna. Ki tsaya yau zan isar da sakona, tun aran nan da na ganki kin ka burge ni. Ranar Asabar da yamma babu tsammani, kin yi wanka kin sha aidan ki bare ni. Na so na bi ki aboki ya dakatar da ni, ya ce da ni daga ta kai dai na yungumi, ya ce da ni auren ki sai fa na shirya. Girman ya ce gidanku babu soyayya, gashi zuci ta niyya, so nake na hau hanya. Kin ji zance na zuci babatun garya, ya amince gidanku ne na kai kaya. Ga ta yi ne miki sai ki karfi soyayya, saurara kyale batu na jin kunya. Ya amince da ni don munafukai su sha kunya. Ki bani amsa ni akan ki zane yau suna, ki furta furci ki ce da ni kina sona. Ki furcin da zuci za ta amfana, a cikin zuciyar ki na samu har gurin kwana. Ina ta tsada ki kowa yana ta kallona, so nake ki ban amsa kin ji. Haba har kamata ki gani. Da na furta kalman suke kalle ni kin shiru, ke ba kurma ba balle na sadarin shiru. Zuci ta yi zafi kin jefa ta a sunkuru, san faɗa ke ce farin cikin raina. A cikin bacci ke ce a mafarkina, saboda rana gami zuwa tunanina. Ki amince mun ni da ke asadana, zan so ki ban amsa don kwani fai na kusa. Ga abokai na dukansu sun saka gasa, in kika kula ni wallahi zan cinye gasa. Na ta zance lafazi a baki